A yanzu haka dai fitaccen malamin addinin nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sake shawara inda ya aika wani muhimmin saƙo ga 'yan uwansa malamai musamman ma malaman addinin musulunci inda ya shawarce su da su gaggauta zuwa fadar shugaban ƙasa domin sanar da shi irin abin da ke faruwa a ƙasa. Da fari dai wasu matasa a Najeriya sun haɗa kansu inda suka ƙudiri aniyar fita yin zanga-zanga domin nuna wa gwamnati fushinsu dangane da halin kunci da tsadar rayuwa da rashin aikin yi da ya katutu a ƙasar. Sai dai malaman addinin musulunci musamman ma daga yankin arewacin Najeriya sun tashi tsaye haikan inda suka ta nusar da matasan nan cewar babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Sai dai matasan sun yi biris da wannan batu tare da jan hankali da malaman ke yi musu na cewar zanga-zanga haramun ce a addinin musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na daga cikin malaman da suka wallafa bidiyo musamman ma a shafukan sada zumunta inda ya ja hankalin al'umma arewacin Najeriya tare da faɗa musu cewar sun ga illar da zanga-zanga ta haifar musamman ma a ƙasashe irin su Sudan da Syria da Libya da dai sauran ƙasashe waɗanda hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Matasan nan inda suka fusata suka rinka yin kwamen mara daɗi a sashen bayyana ra'ayi na Malam Aminu Daurawa a yayin da waɗansu har ma suka haɗa da zagi. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da nusar da matasan cewa zanga-zanga fa ba ta da muhalli a cikin addinin musulunci domin addinin musulunci ya hana ya kuma haramtawa yi wa shugabanni tawaye. Tuni dai matasan dai ba su ji ba, sai dai shehin malamin ya ƙara fitowa a karo na biyu inda ya bayyana wani saƙo tare da yin kira ga malamai addinin musulunci. Shehin malamin ya fara da cewa roƙo ga dukkanin malamai inda muna roƙo ga malamai su shiga tsakani kamar yadda suka shiga a Nijar. Lallai su nemi ganin shugaban ƙasa da shugaban majalisar dattijai da na wakilai da shugaban majalisar gwamnoni da duk masu faɗa a ji, sannan a gaya musu gaskiya domin kawo ƙarshen wannan tirka-tirka, sannan kuma a ci gaba da haƙuri da addu'a da aiki a cewar shehin malamin. Ana muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan zanga-zanga ko kuma kuna ganin abu shawarar malamai a ƙauracewa wannan zanga-zangar domin kaucewa fushin Ubangiji mahalicci?